mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan zaka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu ba dai su amfana ba. Kai ya haka ne Simina. Ina waya na? Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su ban ga wanda yayi wannan wajen. Yaro bai san wuta ba sai ya. Wani daban suka turo ɗauki wayan amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama. Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon sim card din da ya canza. Tilas dole a riga biyan su. Wannan abu ba zai yiwu ba. Zai yiwu. Na faɗa ma ba zai yiwu ba. Nothing is impossible. Zai yiwu. Mariya ba zai yiwu ba. Mai katin ya riga ya kula duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo. Ni ba ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi. Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a riga. To dukiya dai tare ce. 19-18 ne wannan nan. Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su. USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way. Yanda aka yi laɓa ya haɗu da shirin ɗan yara. Bro, welcome to the family. Yahoo Boy. To account number ka? 00. Kaso na zai zama 50 ba 20. It's a deal then. Poverty and unemployment throws some youths into frustration. As everything they attempt to becomes a failure. This leads them to the dark side of life. Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu. Dole mu canza mutanen da muke mu'amala. Mece ce matsala? Musamman wayannan yaran naka ƴan Yahoo Boys. Yahoo Boy. Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi. To me kuɗi saboda kai mutum ne mai son kuɗi. DSP hayaniya dodon marasa gaskiya. Ga under arrest. Police? Yahoo Boy. Duk inda kake ina so ka jefar da wayan ka kaji saboda ni ma za ka iya kira na ka waya na a kashe domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita. Ya kai ka cire funnun bana da ka kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu. Kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun. Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Ali. Yahoo Boy. Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu bane. Dodon koɗi ya dodon koɗi ƙato. I like it. Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy.